Idan aka ce maka malam Bahaushe, mutum ne wanda yake tafiya da al'ada da kuma tarbiyya bisa irin nashi. Ko da al'ada ta canja zamani ya zo, to sai ya kokari al'adar nashi ne ya zamantar da ita ta tafi daidai da irin na zamani. Lalle ko kuma wasu sukan kira ta da lalle, wata aba ce da mata suke amfani da ita domin kwalliyar jiki. Ake ciro ta daga tushen saiwarta, a narka ta a jajjaga ta domin a kwaɓa ta in ta zama gari, sai mata su dinga shafawa suna kwalliya. Hasali ma wasu ba don kwalliyar suke shafawa ba, sukan shafa shi ne domin yana da magunguna da dama a jikinsa. Shin menene lalle din? Kuma yaya ake yin lalle din? Akwai wani ganye ana ce mai fita, to yanzu ganyen shine suke alalen yarbawa da shi. Akwai kuma wani doka, shi ma ganyen ana ce mai doka, to duk sai a shimfiɗa a cikin tsumma. Aka shimfiɗa a tsumma sai a saka maka kafanka, sai a ɗan shafa kananzir haka, to sai a ɗaura maka lallen. Aka ɗaura lallen aka sa shi, sai a mai da ganyen nan a lullube a mai da tsumman nan, a sa igiya a ɗaure. Wani kafa na hannu shi kuma ba na abin nan bane, kamar wannan da ake ce mai zunguru, to shi za a ɗauko a zuba lallen, a sa ruwa a kwaɓa sai, ko kuma a kwaɓa shi a kwano ko a roba, sai a zuba, to sai a cusa hannu. Aka cusa hannu sai a samu tsumma haka sai. Kamar da muka ji an kira zunguru wani abu da mata suke sanyawa a hannunsu tun kafin sanya leda. Shin yaya ake kwaɓa lalle a cikin zunguru har ya bada abin da ake so, ko kuma menene ma zungurun ya ake amfani da shi? Aka saka sai a sa hannu, sai mutum kuma sai ya cusa hannun shi. To ka cusa hannunka ka yi lallen, sai kuma ka sa sai ka dan dinga jujjugawa saboda ko ina ya samu. Da yawa daga cikin mazaje da ake sanya musu lalle domin a burge su, ga kuma zamani ya zo. Shin ya ra'ayin mazajen ne yake game ga mata masu yin lalle? Wani lokaci na dais din ya fi kyau saboda shi ana dan design da shi, to amma yanzu ma zamani ya kawo mu an dan ci gaba, za ka ga da lallen ma ana yi. Kin magana, ni mutum ne mai son lalle because na so na ga iyayena suna amfani da zunguru a hannunsu. A shirin da hantsi yayi na zagawa domin jin ra'ayoyin mata waɗanda abun ya shafa, wasu sun bayyana ra'ayoyinsu da dama akan zane lalle da kuma irin wannan zane na dais din. Mafiya yawanci ga abin da suke cewa. Ni ina yin lalle saboda yana ƙara mata kyau, kuma ni na fi son in yi lalle irin na da wanda ake da salatif kuma a ɗaure shi da leda. Na fi son lallen gajiya domin ni ina son in ga ja a hannuna, shi yasa ban cika son dais ba. Dais sometimes yana da matsalar iska, amma lallen gajiya yana da kyau kuma yana magani sosai, shi yasa nake son yin shi kawai. A ina lalle sosai ba kuwa, saboda lalle ai shine kyan mace. Ya kamata a ce mace tana lalle ko don ta burge mijinta a gida ko wannan. Kamar da muka faɗa a shimfiɗan farkon shirin cewa idan zamani ya zo, to malam Bahaushe baya ajiye nashi ya ɗauki zamani, sai dai a nashin ya yi ƙoƙari ya zamanantar da ita domin ya bi zamani. Sai mu kama sana'a mata, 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 macen da bata sana'a aure ce. Lale maraba da ke zinari. Wannan mata ita ce Ruqayya, wacce take yin lalle tun tana karama. Ko me ya jawo hankalinta ta fara yin wannan sana'a? Wannan shi ne tambayar da hantsi ya jefa wa Ruqayya mai lalle. Na fara lalle tun ina primary school, zance nake primary school, saboda ina son lalle sosai. Tun ina zagalgalawa ina lalle tuni, but ban taɓa ɗauka a matsayin sana'a ba, sai bayan na gama makaranta ne kawai na ga ba abin yi, kawai gara dai inda kuma wannan din ana so kuma ana yawan tambaya ta in zo in yi, to me zai hana in mai da shi sana'a. Hakan dai na mai da shi sana'a, ba don shekara 4 nan ne da suka wuce na fara yi ba, ana dai na daɗe ina yi. A busar da ita, a niƙa ta, sa'annan a yi applying ɗinta a jiki. Shi kuma wannan ba za ka haɗa shi da abin da aka haɗa mata chemical ba, so zan iya ce wannan natural ne, ko ce gargajiya ce, kuma wancan gaskiya ba haka bane. Ba a sa ruwa an wanke ba, ana kwashewa ne saboda ya samu ya ƙara shan iska. In ya ƙara shan iska za ka ga ya ƙara turuwa, ya ƙara duhu, ya ƙara kyau kafin ta wanke. Nan dai da kamar 15 to 20 minutes, da yanzu da aka cire za mu ɗan sa mata
wani oil za ta shafa oil, any kind of oil. Baby menene bambanta tsakanin lalle na da na yanzu? Ko da ko za a gaba ɗaya ne a yi torani ko kuma a ce dungun kuturwa, yanzu ko sai a yi lallaɓe tunda yanzu ya zama na zamani. Kuma da kaga za a samu katon leda ne irin na ɗaura siga a ɗaura a sa igiya a ɗaɗɗaure. Yanzu ko in ka sa bakin leda sai ka ɗan yage bakin leda kawai ka kulle abu. Sanin kowa ne cewa akan yi lalle ɗin ne ba wai kawai don biki ko taron suna ko kuma bukukuwa na sallah ba. Al'ada ce ta mace sanya lalle a duk lokacin da ta kafafuwanta ya farau-farau. Ina jin daɗi in na yi lalle, kuma na saba yi gaskiya tun ba yau ba. Na tashi ana min lalle har na kai lokacin da ni ma da kaina sai in zo in nemi lalle in yi da kaina. Na zo ne saboda in yi lalle, saboda yana burge ni kuma yana min kyau sosai a amma na kuma a gidan biki akan yi lalle, musamman idan aka ce ga amarya ga ƙawayenta akan zo a musu kunshi irin na amare. Kwalliya da ƙasaita da cikar kimar ya mace sai akwai kunshi ko lalle, ko da kuwa za ta zana shi kala daban-daban, domin kuwa fa'idansa da amfaninsa. Lalle ko ba a yi ta don sana'a ba akan yi ta don kwalliya, domin a burge wanda ake so a burge, domin kuma mata su ƙara kyau da ƙyalƙyali, suke ƙara kasancewa wasu tagulla da azurfa a cikin al'umma domin haskawa da suke yi. Wani mawaƙi yake cewa gida babu gida in babu mata, da wannan da waccan sunan su mata, amma akwai guda ɗaya ta ƙera mata. Mutum bai cika mutum ba in bai da mata.